garkuwar mata har maraye giwa mama a gaishe ki da himma mai hagun mai dama inuwar al'umma baya boye marayu mama sannu da fama mai tallafin mata dare da rana ke ce dai har yan kudin ta gama kokari a duniya ni in ga mutum wannan ta san haka za mu fara ina za ku je haka za mu je gurin uwar mu maganin kukan mu Hajiya Umaima kenan ka je mu za ku ga Hajiya Umaima uwar marayu za ku ce ta Afirka ma baki ɗaya ba wai Najeriya ba mu ma yanzu da kuka gan mu zuwa za mu sako ta ba mu tace mu raba talakawa shinkafar da ta saba raba talakawa buhu da kuma irin abin alherin da yake ɗaukar nauyin karatun mutane wallahi za mu je mu ƙara jadanta ta baya mu raba musu zuma mai ciki ce za ta haihu an rasa yanda za a yi tace mu je a ɗauko ta a kai ta asibiti to Hajiya Umaima za ku ji ba nan fa da ku jinga muku karatun yara ita ce taimako ɗinkunan yara na makaranta ita ce su kola shi ɗaukar yara talakawa ƴaƴan talakawa ita ce ai ita za ku jinga miki Hajiya Umaima ita fa jinin ta gaba ɗaya na kyauta ne Hajiya Umaima za ku jinga muku ma ku sani ban ƙara gaya muku wallahi habbakin ciki take yi ka tayi ka ce baka dai baka zo ka gaya mata Hajiya Umaima uwan marayu kun ga tunda kan Damfara Sokoto Katsina Kaduna kai har Abuja din ma garin da masu kuɗi suke da taimako take kai kun ga Gombe yawa Adamawa Taraba Nasarawa lafiya Neja Jos Jigawa Kano ta Dabo Maiduguri jihar Yobe Kwara daga nan har Kogi kai ranka daya ku jin ga miki Hajiya Umaima maman Bashir maman Abdul dan Auta maman Hafsa ita da ma kullum buri take ta taimaka mutane ita fa billahi allazi yasa mutane suka sa mata uwan marayu ta Afirka ko kace uwan marayu ta Najeriya Hajiya Umaima ai billahi allazi in dai ma gata da tausayin mata gata da tausayin talaka gata da tausayin kananan yara gata da tausayin almajirai ita Hajiya Umaima wallahi tallahi jinin ta ma billahi ni ina kawai dan taimako ma Allah ita kai ita fa saboda alherin ta idan tana bacci numfashin ta sai dai ka ji yana ungo ina Jamilu dan kuda ina jin ka Jamilu dan kuda ina jin ka ni ne wato karkar tuya ka manta da albasa Hajiya Umaima wato a rayuwarta ta duniya haka dai mace ne Allah ya halicce ta amma da za a samu maza masu zuciya da tausayawa dan adam irin halayyata da mun zanna lafiya gilma ba za ta talaka a zaune za ta ce me matsalar ku kaza ne wanda ba haya a ba su kudin haya wanda ba su da gidajen ma a ba su abinci a ba su Allah ya saka wa mamanmu da alheri kaga Hajiya Umaima Allah muna roƙonka Allah ya ƙara mata lafiya amin dan albarka Allah ka iya mata abinda ba za ta iya ba Allah ubangiji ya Allah muna roƙonka abinda take na alkhairi Allah ubangiji ka girbe zuri'arta kuma Allah ubangiji albarkaci zuri'arta daga nan zuwa shekara 2000 mai zuwa ko ba ta rayu yanzu za mu je kaunan gangare za mu je ta ba da abinci wakilan Hajiya Umaima na bangaren mata za mu je nan haka mu duba wa'anda ba su da lafiya mu sa a ba su magani wanda ba su da cin yau da na gobe ta ce a ba akwai mota da abinci mu raba musu gida aikin ta ku rike amana fa amma ta ba ta son wanne yake cin amana haka da matsala insha Allah to ai ita ma mai amana ce ta kuma bai kamata so abun ta ya kamata mu koyi an so abun ta ya kamata mu koyi ai mu koyi haka yake barai kuwa yanzu za mu kana samu je mu ci gaba da raban da muke to mu ma yanzu za mu je mu dauko da cikin sai kana ta waya to alhamdulillah to ba matsala a sauka lafiya fa a sauka lafiya fa mata har maraye giwa mama a gaishe ki da himma mai hagun mai dama inuwar al'umma baya boye marayu ma sannu da fama mai tallafi